Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana na wannan gida mai tarin albarka, barkanmu da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ga ni tafa gare ku tare da ainihin airdrop mai girman daraja wanda ake kiran shi da TABI airdrop. Babu shakka idan mutum ya daure wannan airdrop ɗin zai amfana ƙwarai matuƙa da gaske. Ga nan link zan ajiye shi tare da wannan bidiyo. Ga wanda yake da bukata zai yi bibiyar wannan link din ta hanyar amfani da MyZis a browser kenan wajen yin registration din tare da MetaMask. Allah ta'ala ya taimaka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwana, ga wani sabon airdrop da na zo muku da shi na TABI airdrop. A wannan TABI airdrop akan MyZis exchange ake yin sa kamar haka. In kawo kan MyZis exchange ɗinka za ka yi placing na ainihin link ɗin kenan kamar haka. In kai placing na link ɗin kamar haka zai buɗe maka kamar hakan nan. Ya buɗe sai kai clicking, za ka yi connecting wallet ɗinka. Daga nan kuma insha Allah za ka bi wayannan step by step ɗin ga su nan. Wayannan step by step ɗin su za ka bi kamar haka. Step 1 solar quest, step 2 invite, step 3 reddit quest. So bayan ka yi wannan insha Allahu bi iznillahi rabbi za ka kuma zo ka samar da guri kamar haka. Wannan gurbin zai nuna maka duka za ka yi wannan.